To fa, shahararren mawaƙin nan mai suna Naziru Sarkin Waka ya yi wani furici wanda ya janyo tashin-tashina da ƙananan maganganu a kafafen yaɗa labarai. Hakika wannan furici da Naziru Sarkin Waka ya yi ya mutukar ɓata rai da kuma ta janyo tashin-tashina a kafafen yaɗa labarai. Kasancewar wannan yanayi da ake ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya, mutane suna cikin wani hali na tsaka mai wuya inda suke neman mafita ta kowane hali domin ganin cewa sun samu abincin kalaci. Wannan dalilin ne yasa da wannan harka ta bullo ta mining mutane suka kama ta ka'in da na'in, babu safe babu dare, domin ganin cewa sun samar wa kansu mafita, tunda dai gwamnatin ƙasa da ta jiha ta kasa samar musu da salama. Sarkin Waka ya yi inda yake cewa wannan harkar mining ba sana'a bace ba kuma harka ce mai bullewa ba, inda wani mummunan furici wanda ya ɓata ran dukkanin wanda suke wannan sana'a ta mining. Furicin da Naziru Sarkin Wakan ya yi shi ne inda yake cewa a wata hira da ake yi da shi, inda yake cewa gwargwadon mining ɗinka gwargwadon talaucinka. Ma'ana yana cewa dukkanin wanda ya kasance iya wannan harka ta mining to zai ƙara tsintar kansa a cikin wani talauci fiye da wanda yake ciki a baya. Hakika wannan magana ta mutukar ya mutsa hazo tare da janyo rikice-rikice a kafafen yaɗa labarai, inda wannan Naziru Sarkin Wakan mutane suka rinka mai masa da raddi, suna mai masa da martani ta ko'ina, inda wasu suke ganin cewa ai harkar mining ta fi sana'ar da ike yi. Wasu daga cikin wanda suka riƙe wannan sana'a ta mining sun bayarwa da Naziru Sarkin Waka martani, inda suke cewa ai wannan harkar mining din ma asali ma ta fi sana'ar da ike yi, wato harkar waka inganci ko da a gurin Ubangiji. Kasancewarsu suna cewa wannan sana'a ta mining ita harka ce wadda mutum yake neman halak ɗinsa, ita kuma waka da Naziru yake yi ba ma wakar yake yi ba, ya kasance yana yin maula ne a cikin waƙarsa.